mata. Rayuwar matasa, matasa mu daina shaye-shaye, mu saita kawunan mu zamo nagari mu matasa. Rayuwar matasa, matasa mu daina shaye-shaye, mu saita kawunan mu zamo nagari mu matasa. Farko na sanya Allah sarki wanda ya yi matasa, gaban baiwa na tsara waka zan yi gan rayuwar matasa. Halin da muke cikin yin yawa yayin tsirriya ba matasa, mu gyara kawunan mu komin dace mu matasa. Rayuwar matasa. An yi yana garin nan ni ba ka likita ne ya sai ya saurare shi dan mai zo kawai sai ka ci saurare shi dan mai zo kawai sai mu ci Rayuwar matasa. hai ko gabawa ba zan samu rayuwar matasa. samu nan kai ka san yanzu yan kayan ma da ake samu komai yayi wasu kawai yanzu dai kawai in an samu wasu din kawai ya samu a kawo din amma yanzu dai ba wani kaya a kace ne kawai hudar kayan nan ce yanzu ya kamata a samu kayan nan ko ta wata hanya kawai ko ta yaya ne ma a same su kawai. kai ya kake gani ga da gaskiya ya kamata a ce mun mun yi ko irin kita ce a gidan alhaji manya marin da daga shiga mun zamo kaya amma dai ba sosai ba yanzu kuma ina ya kamata a ce inda za a yi to za mu shiga cikin gari yanzu inda aka samu wata yar garara kawo ta fasa ko a fasa Rayuwar matasa. Rayuwar matasa. Wannan ba wani abu ne ma yarinya ta gashi ta kula mu tana so in bata kudin anku. wallahi ni yanzu yunwa ma nake ji wallahi ko na garin kwaki ma so nake na samu yasa nake so mu samu kudin nan gashi ya hada Sai da sauki ba ta Mujibiyu sana'a don Allah kar mu sanya wasa. Wasu ba su yin sana'a sai zaman banza haba matasa. Mu je biyo sana'a don Allah kar mu sanya wasa. Dan duka mai sana'a yau sai raini wurin mutane. Rayuwar matasa. Rayuwar matasa. duka ba mai na ba kai na wahala Yau yake ce yayi daidai to Kawai gane ba ni kuma ya Allah malam. Wasu fasin sana'a ta zaman banza ba matasa. Shawara ta nan ku zama da kirki ku zamo da gari ba matasa.
wallahi ƙarya ne kawai ka tun ma su kama ciwon kaya ba wanda ne matasan ba su sana'a sai zaman banza sun ce mutane bashi wannan aiki bai kamata ba. muna karatu ko? dole ne ka san abin da sai a hankali akwai abin da ke damuna ne wannan abin da ka san sai a hankali lamarin ne akan dana ne wannan yaro ne ban san irin shi ba duk inda gan ku yanzu ta da hawaye saboda shi ɗabi'un shi sai a hankali ya biya wasu mutane wa'anda sai a hankali wa'anda mutanen la'antarsa ake yi a dawa a gani yan mutanen nan masu bugun mutane su an shi musu kuɗi a hanya wasu ma ta kama sai ga cikin gida to wannan kungiyar ke bi ina magana a gani kanka yana gwanda daɗin wannan abu ba dan ina ji wani na nuna ne na cewa dan malam da malam can dan shi ne ke wannan abu to ina bayani babu daɗi to wannan abin shi ke takura min na sama tun da zan fito lamarin nan in ka ci haka nan yaro babu kyau la'antar da a gani a ce kamata ina malami la'anci ɗana ai ka ga wannan abun kunya wanda ni nake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. ubangiji Allah ka kauda mana su Allah ka kauda mana su wa'annan yara ba ma dana kaɗai ba duk wani yaro wanda ke irin wannan hali ubangiji ya Allah shi shi ya Allah shi shi ya Allah shi shi masu mana shugabanci ubangiji ya Allah ƙara daidaita musu tutoyin su ƙara don mana ƙasar nan lafiya ya Allah ka ba mu sa'a Allah ka taimake mu subhanallahi wa bihamdihi assalamu alaikum walhamdulillahi rabbil alamin. Babban boss. Allah ne biya alhaji. An samo kayan kenan. Wallahi alhaji. To wani iri ne? Wallahi kayan nauyi ne irin wanda kake so. Okay to suna ina. A suna kai kwashi mana. To yanzu ka san yadda za a yi? Alhaji. Duk da nan jikina ba wani abu sosai amma zuwa anjima sai mu haɗu daga kuma na ɗan ganja. Rayuwar matasa. Rayuwar matasa. Wasu basin sana'a sai zaman banza ba matasa. Shawara ta nan ku zama na kirki ku zamo na gari ba matasa. Rayuwar matasa. Rayuwar matasa. Baba ka san me yake faruwa ne? Ina fa. Wallahi je da maraice na ga wasu 'yan daban ma da waki. Sun shiga gidan Alhaji baban gida sun ɗebo kaya. Da gaske? Da gaske mana. Gaskiya ne fa baba ya kamata mu zo mu nemi sana'a tunda zaman banzan nan baya yi. A wannan ma gaskiya ne yayi hakan din ma. Sa'a ce ya kamata mu. Wasu ba su yin sana'a sai zaman banza haba matasa. Mu je biyo sana'a don Allah kar mu sanya wasa. Dan duka mai sana'a ya wuce raini wurin mutane. Na shawo ya fa. Bari wannan na hauru fa. Kun san yadda za a yi mu. Za a yi ku ga yadda za a yi kai a shi wannan. Ga bugun ɗaya baka ba mu. Ba wani zugun ɗaiɗai kai ka sani fa. Kai ma. Ya nake ga godiya. Kai wannan ma ba na biyo ka wasu ba. Amma kuma ai akwai bugun ɗaya kai na da kai ko ta kayan nan da muka yi nan can karin. To shi kenan kare ba da 500. Ni ma daman ina so in yi magana saboda Allah daman ina so in yi magana
kowa dai ya san wahalar da muka sha Kai da amma mata. alisa abin da za a ba mu sai 500 haka ne wancan kayan ma haka ne wancan kayan ma wancan kayan Za mu fara haka da ku. Za mu fara haka da ku da mun ko. ai magana kawai Da mun ke fa ka saba a san ai harka haka. wannan dai ta wuce uga amma magana gaskiya gaba dole sai ka mana tsada rayuwar matasa. tsakani ga Allah ya sai limana na cikin damuwa. Gaskiya kan nima na ga Allah duk damuwar da malam yake ciki bai wuce akan ɗanɗan nan nashi. A ce yana babban malami a garin nan ɗanɗan shi ya zama ɗan daba. Gaskiya ne idan mai shirya ne Allah shirya shi. menene wannan me rayuwa ka sani wannan mahaifarka ne manzon Allah sallallahu alaihi Shi ne wa kawo kan wannan mafitar. Shikenan. gadan nan mala Ina da magana. Ni ma na son yi wannan. Ya ne oga dama wannan tana damun mu. Kawai dai mun yi fuska ne kawai. ba haka da san ka ba Masalasi sana'a sai zaman banza haba matasa. Mace biyu sana'a don Allah kar mu sanya wasa. Don duka mai sana'a yau sai rai ne wurin mutane. Rayuwar matasa